Barkanmu da zuwa sashen MTN. Wane taimako kake bukata malam? Yawwa, ko da yake ba sai na yi sallama ba don ku ba ku gaje ta ba. Wato bi ma'ana ina wato ainihin ganin wato basussuka da kuke turo min. Na farko layina da ya ɗan jima sai kuke bani 50-50 rance. Kai in taƙaice maka labari daga ƙarshe sai kuke bani naira 1000. To a tunanina nake tunanin tunda kun ben 1000, wato ainihin gaba za ku iya bani rancen miliyan. Malam, dala ka dai sake tunani ka mu iya wannan geji naira 1000 shine muna ba da rancensa, amma ba mu haure miliyan ɗaya. Ni fa bana daga cikin wanda za su ci muku kuɗi su ƙidaya muku da shi. Tunaninka idan na ci zan gudu? Ai duk kuna da dutal ɗina. Ka ara min ni kuma wallahi za ka same ni duk inda kake bukata zan kawo maka kuɗinka. Malam dala ya kuri, baka fahimce mu ba, mu ba ma yin wannan abu. Na gaya maka ni ba ci ma kuɗi zan ba, dole zan dawo muku da shi. Ko ba ku aro ne? Ko da yake ku ba ku gaji aro ba, daman ba ku gaji taimako ba. Saboda haka tun da haka ne wato ainihin amma bar batun bashin. Kira min matar nan da take 1 minute remaining. Sai ina cikin nishaɗi na sai in ji ta katsa London ta. Malam dala ba mu fuskance ki ba, wannan duk baya cikin sare-saren mu. Ai wannan tsari ne na idan kudinka ya kare shine muna. Na ce na sani ai. Na ce ka kira min ita tana ɓata min rai. Na nemi rance ka hana ni. Na nemi bashi ka hana ni, wato ainihin na miliyan 1 kuma na ce ka mini abu ba kamfaninku ba ne ba ne? To ka kasance ka yi min haka. Wallahi domin ni wallahi matan nan idona idonta wallahi sai na bige ta. Sakamakon me dalilin sai ina cikin wayata na zo ban kammala ba sai ta wani 1 minute remaining. Ya ci ubansa 1 minute remaining. Dala malam ya kuri da Allah. Ka kira mu anjima da Allah.